in ba ku labari kar ku raina tunani na ne da ina karami ne da ka ganni kuma na tasa kwakwalwa ta girma tunani yana bunƙasa ka iya ka huta wajen wani kusai ka kwafsa mun riga mun gane babu wane dan hakin ya so ne mun ce fana iya ba balle ku ce nai buri tunda fahimta fuska komai ashe yana da mafari ku dai a fannin wake mun sha tabara mun yo tauri Allah yayi maka baiwa yadda ka dama kuma sai an sha kullum muna ta du'a'i a bayan sallar isha ya Allah ka tsare mu da aikata aikin asha yanzu ne kai yanzu ya yarda zu je ka rike abunka ce ka bani awon na bani tafi bai yi kana da zagi haɗi jifa ba girma na yi kankanta fara gasar gemu ba maso uwa in dai ba ƙarya ba ne to ya so ƴaƴanta juya bindinka na banza kare ba na bidan ladanka masu san mu kwaba wannan ƴan da an yayyafi sai shuka to a ga abari dumaman maiya kada ka taba she na gayya wasu ka faɗi ma kyau bai talla in dai a fannin waka ne ko kana da kyau sai ka yi ta Yanzu ne